ya faru irin wani. Dalla malam me hakan zaka ji wani mutane waya? Me haka? Alamin. Wai ashe da mun rai kan garai? Gashi ko kaga alama hanya mai hada zumuncin dole. Ka sa rabona da ka tinye shekwa? Gaskiya ne rabon da mun da kai ina ga tun a bikin Hafsa Kabir. Kai hakuri fa na barka tun kana jira. Babu yadda za a ki bata min lokaci. Zan iya jiran ki tsawon shekara 10 ba. Amma me yasa ka ce haka? Domin na san da adan da zaki domin ni zaki. Ina da tabbacin shine zai bata miki lokaci. Na gode sosai da Kin ga da Allah yanzu dai lokacin magariba yayi ki bari su gida ne aluna ne sallah. Thank you so much. Bye bye. Magiyar hanya yin haɗin kai ke da ƙawa. Tun daga wannan ranar da muka rabu da shi ban sake ganinsa ba. Nayi na cire shi daga cikin zuciyata amma Nadin kokanto wace za na sa wa zuba alkawar zahiri da mafarki da ni ka fara yadda shan ka bishiyar ta yi rasa amma na yi sadaukarwa yanzu na zo a bani abuna. Na shiga zuciya mai hasken idaniya kama da sarauniya kirar